Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'ummar musulmin duniya baki ɗaya ina gaishe da kowa da kowa da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Shin kana fama ko kina fama da aljanun gado ko kuma aljanun sa kai waɗanda suke zuwa domin ra'ayinsu su cutar da kai ko kuma su haɗa abota da kai, ko kuma kuna fama da aljanun da ake turo su domin cutar da kai ko ke, ko kuma kuna da na gado da suke shiri da kakanni ko iyaye yanzu kuma suka dawo kanku, wane amfani kuke samu dangane da su? Me yasa da ɗin magabata suke neman su? Saboda dukiya, ko saboda mulki, ko saboda harkar noma, ko saboda harkar fawa, ko kuma saboda harkar farauta, ko saboda tsoron musiba, ko kuma saboda kariya, ko saboda kafi? Me yasa suka neme su? Me yasa ku kuma yanzu suke damunku ko kuma suka ci gaba da tallafa muku? Shin kuna nan akan sana'ar iyayenku ko kuma kun sauya? Shin me yasa aljanu suke zuwa haka kawai su shiga lamarinka ko kuma su ɓata ma lamari? Me yake sawa? Wanne ka gada a cikin waɗannan ruhanai ko kuma waɗannan aljanu? Ka yi gadon 'yan Mairo ne, ko ka yi gadon Sarauniya Bilkisu ne, ko ka yi gadon Malam Alhaji, ko ka yi gadon Malam Abdulƙadir, ko Malam Muhammadu, ko dai malaman nan, ko kuma ka yi gadon su Sarki Sulaimana ne, ko kuma ka yi gadon su Bazabarma ne, ko Buzaye, ko kuma Bafulatanai? Wanne ka yi gado a ciki? Maƙera ne, ko kuma mahauta ne, ko kuma makafi ne, ko kutare ne, ko kurame ne, ko macizai ne? Wanne kuka yi gado a ciki? A'a, 'yan yawo ne, matafiya, su Gallo ne ko su Gantali, su Batoyi ne ko kuma 'yan mata ne, ko sarauniyoyi ne ko sarakuna ne, musulmai ne ko kiristoci ne, ko marasa addini ne, ko masu ƙarfi ne ko azzalumai ne, masu kawo dukiya ne ko kuma masu talautawa ne, ko masu taimakawa ne, masu kawo hikima ne ko masu garkuwa ne, ko malamai ne, ko kuma kakanninka sun je wajen malamai sun karɓa, ko kai ka je wajen malami ka karɓa baka san ma wane ne ba, ko kuma masu kafi ne ko kuma masu hukunci ne? Wanne ne kake gado a ciki, ko kuma wanne ne yake bibiyarka a halin yanzu, ko kuma kawai suna bibiyarka ne domin cutarwa? Insha Allahu Rabbi, idan ka saurari wannan bidiyo za ka ji ni ɗauke da yadda za ka samu maslaha da su, da yadda za ka haɗa su da wanda suka fi jin tsoro a cikin duniyar ruhaniyya, wato Sarki Maiɗaɗaruna da shi da Ɗohaiɗa Magaila Yalin. Na san wasu za su yi tambaya, wane ne Maiɗaɗaruna, wane ne Ɗohaiɗa Magaila Yalin? To wasu manya-manyan ruhanai ne waɗanda suke sama ta huɗu. Zan kawo muku bayaninsu bayan na gama kawo muku fa'ida ko sirrika ko kuma magani waɗanda ya shafi aljanun da ake gado, domin haɗawa da su Maiɗaɗaruna shi ne kusan ƙarshen matsala. Amma kafin nan zan tsaya in farfaɗa muku wasu fa'idodi da suka shafi waɗannan hadimai da ruhohi da kuma aljanu. Insha Allahu Rabbi, ga dalilin da ya sa mutan da suke amfani da aljanu ko da ruhanai. Duk da zan kawo su ba a jere ba, amma insha Allahu Rabbi za a fahimta in na kawo dalilan, sai kuma in kawo maslahar, za dai a bi daki-daki insha Allahu Rabbi. Ga wasu jerin aljanu da mutan da suke amfani da su da kuma dalilin da ya sa suke amfani da su. A da ana ɗaukar aiki da aljana Bilkisu ko kuma aljana Gantali ko aljanar ruwa, ma'ana Gawwas, wasu a ɓangaren kudanci suna cewa Mami Wata. Dalili guda uku ne wanda ya sa suke ɗauka a lokacin, suna ganin kuma wannan dalili mai muhimmanci ne. Suna neman kariya da ƙarfin iko na kariya. Suna neman su domin hana lalacewar muhalli, domin a lokacin kakanni da tsofaffin mutan da dai sun fuskanci haɗari musamman daga ababen da suke fitowa daga daji, daga ruwa, da kuma cututtuka waɗanda ma ba a san kansu ba. Shi ya sa suka yi amfani da aljana Gantali domin ɗaukar mataki mai zafi a kan ababen da suke iya zuwa su farmaki mutum, da kuma aljanar ruwa domin cututtukan da ake iya ɗiba a ruwa ko kuma munafukan da suke iya shigowa ta cikin ruwa domin tsare kansu da iyalansu. Sun nemi Bilkisu domin kariya da ƙarfin iko da kuma iya yaƙi. A ɓangaren kuma masarauta da kuma wanda suka
suke neman sarauta. An yi alƙawarin sarauta da matsayi da samun ɗaukaka, domin haka sun nemi galadima, sun nemi sikiro don samun matsayi da daraja a cikin al'umma, kuma sun nemi arziki da wadata ta ɓangaren waɗannan hadimai. Sai ɓangaren nasara da ciniki. A lokacin sun nemi aljana Zinaru da aljana Galla da maman Datti don albarkar ciniki da wadata mai yawa a kan kasuwanci, ya zama kowane irin kasuwanci ake to mutane za su bibiye shi kuma za su yi rububinsa. A ɓangaren gadar abin da ya shafi ƙasa, ɓangaren haƙar ma'adanai ko gonaki ko kuma gidaje, to an yi amfani, sun nemi aljani Kuturu da aljani Adamare don mallakar ƙasa da taska da kuma abin da yake cikinta. A ɓangaren harkar magani kuma tsantsa, sun nemi ruhohi, musamman ruhohi na ruhanan malamai kamar ruhani Malam Alhaji, an neme su don samun maganin cututtuka da kuma waraka na lokacin da magungunan gargajiya suka gaza a cikin ƙasa saboda yawan faɗace-faɗace. Sai jerin wasu matan ruhohi wanda ake kira, akwai Lilith, akwai Goyal, akwai Oya, akwai Dasim, masu jawo sha'awa da fushi da bala'i. Ta ya wannan alaƙar take aiki har yanzu a kanmu bayan kakanni ko kuma magabata ne suka yi aiki da su? To yadda ya sa take aiki shi ne, a lokacin da mutan da sun ƙulla alƙawari kuma sun kasance masu cika alƙawari da ƙarfi cikin amana guda ɗaya da kuma kiyayewa. Sun yi yarjejeniya da waɗannan ruhohi wanda ya shafi na aljanu da ruhanai, wanda kuma suka ringa cika alƙawari. To bayan ba su, shi ne suke bibiyar ahalinsu saboda me? Saboda dalilin cewa su suna daɗewa a duniya, wasunsu ma ba sa mutuwa, shi ya sa suke zama gado a cikin jinin iyali. Wannan ya karɓa ya ba wannan, wannan ya karɓa ya ba wannan, wannan ya karɓa ya ba wannan, domin su a sa ransu za ka zama mai yin abin da ka tarar ana yi. Wala'alla kuma waɗanda ka gada a wajensu ba su ma ba ka labari ba, domin da irin waɗannan ababe ne na sirri, ganin shi suke, ilimi mai zurfin da ba kowa ya kamata a ba wa ba. A da idan mutum bai kai shekara 40 ba ma, to bai isa ma ya kusanto irin harkar abin da ya shafi hadimai ba. To yanayin zamani kuma duk da dai a lokacin ma akan iya samun ƙananun yara wanda abin ke hawa kuma su taka rawar gani, to wannan yana ɗaya daga cikin irin waɗannan dalilan. To ta ya kuma mu suke amfanar da mu yanzu, kuma me ya sa suke cutar da mu? To shi ma in sha Allahu Rabbi ga dalilin da ya sa kuke amfana da su ko kuma kuke cutuwa da su. Ruhanai dai da aljanu mafi yawa an san su ne domin kariya da taimako. Ruhohin da magabata suke alƙawari da su, suna alƙawari ne da su na gaskiya, kuma suna ci gaba da cika wannan alƙawari, kuma suna samun goyon baya. Shi ya sa su kuma suke bin zuriyarsu baya har zuwa baya, ma'ana daga wannan zuwa wannan, musamman idan an cika alƙawari na ibada mai ƙarfi ko kuma an cika alƙawari ana kiyaye dokoki, to wannan zai taimaka ku yi tafiya mai kyau, musamman idan kun yi gadon ruhani Malam Abubakar. Yana da haƙuri matuƙa, sannan kuma yana da natsuwa, sannan kuma yana taimakawa gurin samun sa'a da kuma samun ruhi mai ƙarfi, sannan da samun ibada. Bai cika wani ya mai laifi kai ya zo ya huce a kai ba, sai dai in ka saki wani abu da ya kamata ka yi, ya ɗan ringa tattaɓa ma kuma abin da kake nema, irin abin da ya shafi sa'a da kuma natsuwa, domin ka gane cewa akwai wani abu da ka manta ko kuma akwai wani abu da ba ka yi ba. Sai kuma fanni na biyu, na ɓangaren cutarwa. Idan magabata sun yi alƙawari da ruhohi kuma alƙawarin ya kasance mai nauyi, kamar yanke-yanke ko kuma harkar jini ko harkar zina dai da sauransu, ko caca ko shan giya da sauransu dai, sai kuma daga baya suka karya ko kuma 'ya'ya suka ce su ba za su ɗora ba,
to mafi yawa waɗannan zuri'a suna fuskantar matsala, suna fuskantar zalunci musamman ga waɗanda suka mallaki aljana da kuma aljana, ma'ana aljanar aure, aljanun da ake ɗaurin aure da su. To daga baya sai su zo su hana aure ko kuma su hana haihuwa, kuma suna da ƙarfin iko, ko kuma su sa lalacewa ta abubuwan da ka mallaka, ko kuma su kasance suna haɗa baki da maciya amanar ka, ka zama kusan a ƙarƙashin maciya amana. Abin da aka fi buƙata idan ya kasance kana ɗaya daga cikin wannan ko kina ɗaya daga cikin wannan, to abin da ya fi buƙata a yi shi ne kiyaye sadakokin, sannan kuma da neman maslaha, domin su ruhohi sai dai kariya, sai dai kuma neman hirji, sai dai kuma sadaka da riƙe Allah. To waɗannan ababe su za su taimaka da yawan yin karatu da kuma fuskantar daga ina matsalar take, ina za ka ɗauka, domin za su iya jarabtar ka da talauci mai zafi, ko kuma wani ciwo mai zafi, ko kuma su yi ta kashe maka 'ya'ya mata idan kana da masu wannan ɓangaren kashe 'ya'ya matan. Idan kuma kana da irin su kamfa da fitinna, to su kuma suna kashe jarirai ne kawai. Sannan kuma akwai su onyaki, su kuma masu kashe maza zalla, ko kuma wanda ya zo ya ce yana son ki, ko wacce ka ce kana so, sai kawai a ji ta mutu, ko kuma ta hau wani rashin lafiya, ko wani abu ya faru da za a fasa wannan auren, ko kuma za ta ma kasa haihuwa, ko kuma za ki kasa haihuwa. To waɗannan duka suna ciki. Sannan su ruhohin nan ana iya gado na halayyarsu ma, ba ma wai ka gaje su su ringa taya ka wani aiki, ko kuma su ringa ɓata ma wani aiki ba, a'a, ana iya gadon su da gadon halayyarsu. Gadon halayyarsu shi ne musamman ka gaji ruhi wanda yake shiga cikin jini da cikin zuciya, to za ka ga wannan yaron, ko kuma kai da ka gada kana wasu ɗabi'u na wannan jinnin. Kamar misali aljanu gantali da babule, to mafi yawa zuri'ar da suka bi za ku ga sun kasance mafaɗata, masu zafin rai, sannan kuma da yawan ciwon kai, da alamar son yawo da rashin zama guri ɗaya. To waɗannan suna ɗaya daga cikin matsalolin da su suke sawa. Sannan kamar yadda aka sani ne, ba wai iya waɗannan ba ne kawai masu matsaloli, suna nan tili kala-kala. Akwai wanda ba su kawai suke zama matsalar ba, a'a, mu ne muke zama matsalar, sai su kuma sai su ɗau mataki, wanda duk wannan ya kamata a ce mutum ya kula. Duk da dai zan tsaida wannan bidiyon gaba. Akwai babbar hanya wacce ake neman sirrika masu ƙarfi a wajen waɗanda na fara magana tun farkon bidiyo, irin su shugaba Maiɗaɗaruna da kuma Ɗahaiɗa Magaileyalin. To waɗannan bayanan su yana da zurfi, kuma waraka ce, domin ga waɗanda suka san su sun san waɗannan ba hadimai ba ne na wasa, ba kuma wani neman wata dukiya ake, ko kuma wani abu ƙananu a wajensu ba, ba kuma hulɗa suke ta wasa ba, domin su suke mulkar mulukus saba'ati, sarakunan da suke mulkin kwanaki guda 7. Saboda haka ba na wasa ba ne, ba kuma shigan musu ake da harkar wasa ba. Insha Allahu Rabbi a bidiyo na gaba dai zan kawo cikakken bayanin su, da kuma yadda suke maganin waɗannan, domin wani lokaci ruhanai ɗin nan da aljanun nan sai kai ta yi ka kasa samun daidaito da su, amma idan ka kai ƙararsu, ko kuma ka bi hanya da ta kamata, to sai ka ga ka samu maslaha cikin yardar Allah da amincewarsa, ba tare da ka sha wahala ba, kuma su kasance ko da ba za su rabu da kai ba, su ringa taimaka maka, ko kuma su ma rabu da kai. In kuma ya zama sun riga sun bi jinin jikinka, ba za ku rabu ba, to sai ka ga kun zauna lafiya, ba kare bin damo, ko kuma ma su zama bayinka da suke taimaka maka. Kar a manta, ku ci gaba da biyo mu cikin wannan tasha ta Shafa'ana. Insha Allahu Rabbi za mu ci gaba da warwarewa sannu a hankali, in Allah ya yarda. Kar a manta da liking da subscribing da sharing da comment. Na gode.